gadon a ce ba ki so ni kuma ki haɗa wani ce ba kwa kwanciya ni a bani zan tafi da shi gidan mu baba a house. Mana da Allah kuna da wannan gadon a ce ba ki so ni kuma ki haɗa wani ce ba kwa kwanciya ni a bani zan tafi da shi gidan mu baba a house. Mana da Allah kuna da wannan gadon a ce ba ki so ni kuma ki haɗa wani ce ba kwa kwanciya ni a bani zan tafi da shi gidan mu baba a house. ya Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Ya Allah mun yi tawassali da sunayen ka tsarkaka. Ya Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Ya Allah waɗanda suka ba mu sakon addu'a ya Allah mun kawo su gare ka. Ya Allah ya ubangiji mu da muka zo ya Allah ka ƙara maimaita mana waɗanda ba su zo ba suke son zuwa ya Allah ka kawo su ma. Ya Allah kowa ka biya masa bukatun sana alkhairi. Allah ka sa ibadar da muka yi karɓaɓɓiya ce baki ɗaya. Ya Allah mun yi tawassali da sunayen ka tsarkaka. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ya Allah ka bamu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka saka biya muka dukkan wata ibada da muka yi. Ya Allah dukkan wanda suka bamu sako ya ubangiji mun kawo shi gare ka. Ya Allah ka biya wa kowa bukatun sa na alkhairi. Ya Allah sakonnin da yawa ba za mu iya faɗar sunayensu ba amma ya ubangiji ka san su gaba